Ga dai lokacin nan kenan iye a ga daman nan sabunta rijista din nan ta jam'iyyar APC nan mai tsintsiya ta har haɗa kan nan matattara ta al'umman nan ku fito mu sassabunta rijista ta jam'iyyar APC nan mai tsintsiya APC nan sabunta rijistar nan kwamiti mobilization ƙarƙashin jarumi na matasan nan wane ne kenan ya haya bello gwamnan kogin nan aka ce sako ne ga duk al'umma ta ƙasa kenan yan kudu da arewa an kuda kwarkwata kun fito kenan ku fito mazan mu da mata a dama da mu a shaida mul kenan APC mu yi rijista a cikin ta mu zan members kenan ba yan kallo ba ƙorafi kuma shi kenan in muka yi rijista komai sai da mu za a yi kenan har yanzu ana yi kaje maza barka aiki ma kenan musabunta katin jami'ar musabunta APC maza mata katin kyauta a kirayinta APC mahanzarta dan kar mu bari su lalata da yancin mu APC akidar mu la shakka ina zance kan sabunta kati ne ina zancen yin jam'iyyar gannace APC ne mu sabunta dan a gare mu hujja ne idan ba ta sai a yi ma kamar baka a APC mu sabunta katin jam'iyyar mu sabunta maza mata katin kyauta ake yin ta mahanzarta dan kar mu bari su lalata mana yancin mu APC akidar mu la shakka na ce sabon kwamiti mobilization ne a ƙarƙashin jagorancin dan bello ne yaya na ce gwamnan kogi dalili ne ina yarda ni auta na san da kun yarda da APC musabunta katin jami'ar musabunta maza mata katin kyauta a kirayinta mahanzarta dan kar mu bari su lalata mana da yancin mu APC akidar mu la shakka a furfuto kowa ya fito ko furfuto kowa ya fito ku furfuto na ce kowa jama'a a furfuto kawai a fito ku furfuto ku yo katin jam'iyya a yanzu tun da wuri wace jam'iyya ce APC da za ta kara gyara guri ku je ku yi wannan kati to yancin ku kuke guziri da katin ga zafa ku samu cikakken yanci yawa kasa ba mu gane zancen kati ba wayar mana kai mu sani katin zabe wai koko dan nuna mana dan mu gani ba katin zabe ba katin jam'iyya ce ta kasa ma'ana jam'iyyar APC da ta zo don gyara kasa kun ga katin zabe kun san shi kowa na yi a kasa ga katin jam'iyyar APC yanda yake ku gani in ka yi shi kana da cikakken yanci jam'iyyar mu kwarai ko kuna da shi ku je ku sabunta shi ku ji ni sarai shi ne zai ba mu cikakken yanci jam'iyyar mu kwarai lallai mun gane mun gode APC gyara kasa da APC malam da APC za a yi sha'awar akidar ka a gano kana kishin jama'a da yankin ka a dama da kai a wakilci har a zaɓe kan me kake so ka ce mana ne faɗi ni fahimtar ka sai da akwai rijistar ka fati zai ga kimar ka don amsar bukatar ka ko kwacika ta burin ka zaɓa ko a zaɓe kan sabunta maza sabunto rijistar ka katin jam'iyyar nan na APC mata ruwan marka wacce ta gyara shiyar ka ta taimaki zika harka ka dan sanadi na kudan Hausa da batu na fatin kowa ya je rijistar APC mata ne rijistar APC ganawa mama ce ki bi ɗautaki mata ne rijistar APC kawai ki je da ke da mijina ki mata ne rijistar APC kakar mu shawara sai na baki mata ne rijistar APC zama
mata ne rijistar APC. Mai kwale-kwale mai alkaki, mata ne rijistar APC. Uwar gida da ke da amaryarki, mata ne rijistar APC. Ki sabunta taki in kin yi ki boye a daki, shi ne kyakkyawan tafarki. Yar tsawa gyara taki, mai tsantsiya ce gwanarki, mai maganin yan adawa APC rana haska kowa. Musabunta katin jami'ar musabunta APC maza mata katin kyauta a kirayinta APC mahanzarta don kar mu bari su lalata da yancinmu APC akidarmu. Akai a fito, an na ce a fito, akai a fito, ai rijistar nan mu bi APC. Masu gida na cikin birni tafin har ƙauye, yau a cikin tafiyar majar kilasisi. A nemi gida babba take je kayo kati, ba makawa shine zai sa ka riko yanci. A mai tafiya ta ka karɓi sakonka, inda ka je ne ba wuya ana baka, kuma kyauta ne babu yan kuɗaɗenka. Nga faɗa wa abokinka har makocinka, a majalisa ce wadin mutanenka. Wannan sako kiram nake baka, na goma ta maza suna hanya. Yan jam'iyya ku tashi ku yi niyya, ko baka cikin takainiya. Jam'iyya ce ta masu tarbiyya, a zaben dan takara a jam'iyya. Dukkan cimboriya ta jam'iyya, ko sharɓar roman demokuraɗiyya. A to Yahaya Bello ne ya ce hayya, mobilization committee na jam'iyya. Saurin na kai da kudi zan siya na biya, wai ko dai ma kwara ai. Haba malam wa zai ki kudi, amma ni dai sauri na kai. Washin saurin da kuke yi ma ina za ku je tambaya ni kai. Ka san an yi tallafi raba mana jari mu aka yi. To wa ya raba muku ne? Daga jam'iyyar da muke ra'ayi. To wace jam'iyya kenan? APC da ke yayi, ita muke ba juyayi. Da zuwan APC nan manoma an ba su tallafi. Hamas Money kenan? Masu ƙananan sana'o'i kuma an ba su tallafi. Trader Money kenan? Yanzu ma sauran da muke yankar katin za mu tafi. Na APC kenan? Kai ma je ka mazaɓarka ka kai hoto can za a yi ma. A'a ni dai ganawa. Ayye lale ku farfito sabunta rajistar jam'iyya. APC ce take kira sabunta rajistar jam'iyya. Ku saurare ni, zan ba ku bayani, ku ji mai amfani. Na fito ku biyo ni, ki rajista zani, dan kar ayi bani. Kwariya ta bi kwariya, wanda ya yi rajista za ya ci moriya. APC ce take kira sabunta rajistar jam'iyya. Anye matan gida assalamu alaikum. Amin wa alaika salam. Na wanda ke sallama a gare ku. Sai mun fito Mutane na mata ku buɗe kunnayen. lallai ya zama dole. Ga shawara ta kwarai zan ba ku. Dole sauran Mata marasa rijista ku je ku yi taku. ya zama Wanda dole. kuka yi da ku sabunta katin naku. Sai mun fito Haka ne zai nuna kun samu yancin naku. lallai ya zama dole. Shugaba na jam'iyya ne mai mala yake ta kira ne, shi ya ce mu tare mutane dan mayar da nan sai ya zaune. Shi da Yahaya Bello daɗin kuruciya lilo,
kun ka ce na gayyaci mata sai rajistar zama in APC na gaskiya. Mazan gida matan cikin gida haya kai sama mai tsintsiya APC nan sabunta rijistar nan Kwamiti mobilization ƙarƙashin jarumi na matasan nan wane ne kenan ya haya Bello gwamnan kogin nan aka ce sako ne ga duk al'umma ta ƙasa kenan yan kudu da arewa ku da kwarkwata ku fito kenan ku fito mazan mu da mata a dama da mu a shaida mai kenan APC mu yi rijista a cikin ta mu zannan bas kenan ba yan kallo ba ƙorafi kuma shi kenan in muka yi rijista komai sai da mu za a aiki nan har yanzu ana kaje yi maza barka aiki ma kenan mahimmancin katin ka yana ga tasirin komai in kana da shi maza hanzarta kati na jam'iyya je kai maimai ma'aikata ku sabuntawa yan kasuwa ku sabuntawa kafintoci ku sabuntawa teloli ku sabuntawa masu dako ku sabuntawa a kati na jam'iyya je aima ka gana mu nan je aima sila ta nasara katinka mutuntakar ka ba katinka zaben da garma katinka sai da shi a ranar zabe wayewa ta kai ga misali sai kana da katin zabe kure da fuffuka in ba kati ta yaya zaka lashe zabe a jam'iyya ta APC maja zaɓi gwanin ka ranar zaɓe ga tabbatar kana da rijistar ka domin shigar karin fara zaɓe lallai ganawa Adamu na kudu na sabunta nima ruwa aka ce shi ne abokin aiki gona da yabanya ke bukatar taki duk wanda ya yi kwaso ake bai maki da Nollywood da Kannywood ko fito ku rajista kuma waka kake maza sabunta mai rijistar APC acting kake maza sabunta mai rijistar APC directing kake je sabunta mai rijistar APC producer tafi sabunta mai rijistar APC music kake maza sabunta mai rijistar APC makeup kake je ka sabunta mai rijistar APC a mulki na jam'iyyar maja dama duka an bamu mun ci moriya da yawa mu ma tallafi ya same mu gashi da mu ake da damawa a jiha da ƙasa ta mu Husaini dan kwana faɗi hujjata a gare ku mutanen mu yayan mu dan bello na ce a doza dan bello ake kuce ban falo mai magani na santolo kana na kogi shi ya ce mu faɗa aje a yau rajistar APC waje-waje rajistar APC waje ku yau rajistar APC gida-gida rajistar jam'iyya aje a yau rajistar APC da ni da ke rajistar APC waje ku yau rajistar APC da mu da ku rajistar jam'iyya su je su yau rajistar APC da su da mu rajistar APC ki je ki yau rajistar APC da ke da shi rajistar jam'iyya sai akwai rajista a fatin zai fa armashi rajistar APC za a sanya wanmu masu adawa su ta yin fushi rajistar jam'iyya mata mu kada kuka sai mu hada da karkashi rajistar APC ga uwa tuwa ki tuka tun da haɗi muna da shi rajistar jam'iyya jam'iyyar mu ce mu sabunta katin jam'iyyar mu sabunta APC maza mata katin kyauta ake yin ta APC hanzarta dan kar mu bari su lalata da yancin mu APC akidar mu la shakka mu sabunta in babu mu je mu yi sabuwa APC rijistar jam'iyya a cikin ta da ɗumbin karuwa APC ɗan bello yake kira dangi ku fito mi tururuwa APC rijistar jam'iyyar APC babbar ganuwa APC mu sabunta in babu mu je mu yi sabuwa da rijistar ka za ka yi zaben fidda wani da rijistar ka a jam'iyya za ka zama wani da rijistar ka talakar jam'iyya za ka gani
APC zai mana garkuwa, ni ma Abdul Samad na sabanta kuji yan uwa. Jam'iyyar nan ta furga ban zinariya, tunda manoma duka sukan ci moriya, mai tsintsiya wacce ta share duka siya. Me noman tumatir tattasai duk kuje ku shirya. A'a noman alkama ko shinkafa ta hudu ba hanya. Rana ta fito me wanke ta honan da shanya. Maza ka ɗauki shawarar da zan ba aka ka kyauta ta niyan. APC gidan nuna yanci, mai tsintsiya kau da kunci, ta gyara noman abinci, tana mun ka farka a barci. Sabunta katin jam'iyya shine ya zanto azanci, ai tururuwa ko kwato mu fito mi gangami yan kasar mu. Bakani kai, bakani kai, bakani kai, na kira ku bakani kai. Bakanikai ku fito magana akwai, bakaniken jirgi ina bakaniken mota, bakaniken keke na dan a daidaita, da bakaniken babur mai kafa biyu duk ku sabunta. Shaida ta jam'iyya a mazaɓa ne ake yinta, a rubuta sunanka a cikin 'ya'ya na jam'iyya. Shugaba na jam'iyya ya ƙara kira mu ɗauniya, mai malabu ni mu je gaba mai malabu ni. Iye yare na ce iye yare, ku taso mu je miyo katin mu ai yare. Ina masu san buga kwallo da ma masu san sai kallo. Gamunan mun fito, maza gamunan mun fito. To ku je ku yi katin naku dan za ya zam ribar ku. Da shi za mu je mi zabe, Amma cikin jam'iyya mu je tafiyar mu a tare. Mu karɓo shi katin zaɓen nan shi ne za mu zam yan lele. A ne ƙarƙashin ɗan bello shi ne garkuwar APC. Ita ce tsanin mu ya ce mu ƙara rike ta. Katin jam'iyya ya ce mu sassabunta. To idan amsa ya ce mu je mu aje ta. Mu daddaure mu dage don mu karɓi rijistar APC. Tsintsiya APC nan sabunta rijistar nan. Kwamiti mabula zai Ƙarƙashin jarumi na matasan nan. wane ne kenan? Ya haya dalla gwamnan kogin nan. Aka ce sabo ne Ga duk al'umma ta ƙasa kenan. 'yan kudu da arewa, Ku da kwarkwata ku fito kenan. mu fito mazan mu da mata. A dama da mu a shida mai kenan. APC mu yi rijista, A cikin ta mu zangan gaske nan. ba 'yan kallo ba. Ƙorafi kuma shi kenan. A'a in muka yi rijista, Komai sai da mu za a yi kenan. har yanzu ana yi. Kaje maza barka aiki ma kenan. yar manuniya ta nuna, 'yan kasar mu sun amfana, yankin mu lafiya ya zauna, duk babu fitina an daina. A lokaci na mulkin APC an yi nasara na auna, malami ga yawo musulmai, pasto ga yawo kirista, aje a sabanta rijista a jam'iyyar da ta daga tuta. APC mu ta kowa ce. Na ga yawo duk al'umma, APC mu ta kowa ce. makiyaya har da manoma, APC mu ta kowa ce. da arewa na har da kudin ma bizin mu da kowa ce. Ni ne baban cakwai, Dan tabara tara kwai tara da tara, zan maganin sabo na mutum tara. Jamu majeriyar ta goya. Shugaban kasa, Na APC. mataimaki nasa, Na APC. Senate President, Na APC. har mataimaki nasa, Na APC. Sifikan kasa, Na APC. har mataimaki nasa, Na APC. shugaba na jami'a, Na APC. sakatare nasa, Na APC. gwamna mataimaki nasa, galin sabon mu na tara. Na APC. Kira suke a tashi a sabon takati na jam'iyya. Na APC. Dukan ku ɗalibai mata da maza sakon kuna biya. Na APC. Wanda yake da shi zai sabunta, wanda ko bai da shi ya yi sabunta. Mu sabunta
dan Bello ya haya gwamnan kogi ka sha gaban magauta sun barka ta so mu jajjaka da mai nutsuwa ga al'umma suna bayan ka yace a ba da sako al'ummar kasar mu da su shaida harbuka jam'iyya ta APC ma za ta na kiran mutane ba shakka su furfuto su yanki rajistan nan da yadda za ya kawo albarka ko ina kake in kai katin ka jam'iyya tana nan bayan ka romo na jam'iyya in ya sauka ka sanya rai da shi har garkarka abokanai ku taso ku yi azama ku yanki kati yanzu ba shakka ni kun gana inawa ko yanzu aka kiran masoya zan amsa Aye APC, aye APC, aye APC take kira mu karɓi rajistar mu gida-gida. ku firfito kiran ku muke yi. APC, Ma'aikata na gwamnati kowa din ya zo ya bulaye. Majalisa ta zantarwa ministers da ku nake yi. SA na presidency duka da ku nake yi. A matakin jaha duk kwamishinoni da ku nake yi. Ina advisors SASM governors da ku nake yi. Na yi kiran samari 'yan mata da ɗan kuzari. Na ce ku zo ku bulaye katin jam'iyya ake yi. Domin da shi kadai ne za ka ci gajiyar jam'iyyarka. Ku tattaro ku taho mi noma rani da kaka. Musa Isa Gunja kiran da nake kowa ya anshi katin APC. APC jam'iyyar mu, APC mai kishin mu, mu ita ce alƙiblar mu, gyara ƙasa ne burin mu, ku fito al'ummar mu, Hausa Ibo Yaraba ga mu, ku taho sabunta rajistar mu na jam'iyyar APC mu. Sakon mai kishin fatin mu, yaya dan Bello muradin mu, mai kwashewa ya tara mu, mai sakamakon canji gwarzo inda ya kira mu sai mun zo. Shi zakaran da rabbana sarki ya nufa, dole kyala mai gida ko kwaron gaba, don haka garkuja da shi balle ku zurfafa. Yau Allah yana a bayan mai gaskiya. Inda kayo katin nan ma'ana rijistar kenan, ka zama memba kenan kuma daga jam'iyyar nan. Lamarin ta in za a yi kai ma da kai za a yi, ko takara za ka yi kana da damar ka yi. Kar a bar ka a baya rijistar je ka sabuntawa. tsintsiya APC nan, sabunta rijistar nan. Kwamiti mabulazai Karkashin jarumi na matasan nan, wane ne kenan? ya haya da gwamnan kogin nan. Aka ce sabo ne Ga duk al'umma ta ƙasa kenan. 'yan kudu da arewa. Kwanku da kwarkwata ku fito kenan. Ku fito mazan mu da A mata. dama da mu a shaida mulki nan. APC mu yi rijista. A cikin ta mu zan members kenan. Ba 'yan kallo Ba ba. ƙorafi kuma shi kenan. In muka yi rijista. Komai sai da mu za a yi kenan. Har yanzu ana yi. Kaje maza barka ayi ma kenan.